Sama abu bane a dake mutum a gidan rawa, kar hakan ya dame ki. Ba dan ni ba da ba a dake ka ba, kai hakuri. Ai da ce ba ki tare da ni, da dukkanin su zama shekaru. In takaita a jimla daya, sangartacce ne, lalatacce, rashawanwe, bauɗaɗɗe, tambaɗaɗɗe, sallaman mai rababbe, asararre, doɗaɗɗe, tozatse, koɗaɗɗe, fitsararre, ruɗaɗɗe. Ya gai ne suka yi biris da barazana ta. Na ga da yare da yawa, fici ne kamata ka musu. Hey, una dey hear ba? All of this area, na we need on from today. By the time night fall for here, make everybody disappear. Shau na ye. Wannan gyaran gashin ai irin na Nagarjuna ne. Nan yayi lu, ege. Barkanmu da jamewa. Sunana Buzo dan Fillo. Wasu lokutan kuma nakan rikide na dawo. Mai suburbuda. So tarin yawa ni ne kuke jin muryoyi na a fasararin fina-finan kamfanin Algaita Tops. Suka kasance suna aiki a ƙarƙashin iko na. Daga ofishin babban minista zuwa farfajiyar terminal, haraji ko komi sai yadda na matsa da hannuna yake yi. Kai da sai bayan na gama shara tukun da kake farkawa daga bacci, mai ka sani akan yadda gari ya kwana. Kai ba titina kaɗai ka sani ba, to ni harkotoci da lambatocin gefen titin na sani. Wai wannan wani yare yake yi ne? Na kasa ganewa. Sai maganar shara yake da wani kwatami. Maza ku shige mun banza. Kamata ya koma cikin wannan ofishin. Ai wannan takaddama a rubuce. Abun babba ne. Kana matakar son yarinya. Kuma bar kaunar taka. Wannan ya zai mata aure da wani. Kenan anan ya raba ka da abin da zuciyarka take kauna. Ba illa ɗaya ma ba. Biye ma. Amma ba ni babban masoyinka ne. Domin irin zubi na shine irin zubinka. Zubi irin na wannan bai kamo zubinka ba. Saboda haka gaba kake da shi. Saboda haka muna jira maka bayan wannan hamakon. Gaba ɗaya yau ofishin ba daɗi. Kai me kake ji? Mulmulan gujiya ne kan. Dai. Kai, ba mulmulan gyaɗa bane wannan? Wannan shi ne mulmulan gyaɗa, wannan kuma na gujiya ne. Ya kuskure sosai baby. Ya suka yi min gudu ko magana babu. Yalla bai, wannan ba su kama da wanda suka rasa kadorori ba, kamar suka yi da masu burbuda. Isauri kai fito. Ko kun yi fito ba za su ji ku ba. Me yasa? Saboda muna da tanadin sauti. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku saburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Kai kenan. tabbas.
Kwanar jima za ne. Kwanar jima? Ƙauyen mai doki. Kudin mota ki 300 ne. Dan Allah ku taimake ni. Wallahi ba ni da wannan kudin. A taimake ki mu man kyauta ake bamu? Za ka fiya mata? Zai ki shiga da wani bawan Allah ke so. Habiba, lafiya? Lafiya lau. Hanya kuwa Habiba, na ganki fa gaki a firgice. Ina mai gidan nake? Yana gida. To amma ya aka kika zuwa kafa? Motar mu ce ta ƙone sai ya koma ɗauko wata. Ya salam. To Allah ya kiyaye gaba. Yanzu abin da za a shigo cikin garasa. Kaka damu, ka wuce kawai zan zo. Marya, amma ai bai dace ba a ce kin yi wannan uwar tafiya da kafa kuma a sake barin kiki wata tafiya. Kaga, kaka damu. Ka ƙarasa kawai. To yanzu na gane. Wato kin aure mai kuɗi, kin daina hawa amalanken shanu ko? Ba haka bane. Ban san ta yadda zan yi maka bayani ka gane ba. Amma hawa ta amalanken nan zai iya cutar da kai. Cutar da ni? Cutar da ni kamar yaya? Ba damuwa, ka yi haƙuri. Ban san ta zan maka bayani ba. Habiba, amma kin tabbata kina cikin hayyaci. Komai na Allah ya fi na kowa tabbaci ai riga kasala ga zuciya tana ta rairayi san zuciyar ku shine ya kai ko halaka ai gashi nan asara kun tafkata ba za ku yi nasara ba ka goda Allah wani hannun ashe baiwa ne ashe ku zuciyar wasu ta afka a kunci san dokiyar ku san duniya ya kai ko halaka ai ba
nan ba wajen kuka ba ne, wajen maganin kuka ne. Kai shi waje? Waka kuntu don Allah ka taimake ni, don Allah ka taimake ni. Ka ki shuru. Duk wanda ya rabe ni mutuwa yake yi, don Allah ka taimake ni. Ke, na sa abin da ke tafi da ke. Daga ya kwaki ya shi ya zo kusa da ke, ba zai sake mutuwa ba. Ƙarya suke yi. Wanda ya rabe ni mutuwa yake yi. Ƙarya kuke, ƙarya kuke. sai in ji kamshin shi ko ya fi kowane turare kamshi. Balle ma a ce naki wanda yake kusa da mu za mu dama mu za mu shanye. Ku dai za ku dama, amma lokacin da za mu shanye ma kuna ina. Oh, haka ne? To Allah ya kai mu lokacin. Allah ya sa dai ba za a sa da nisa ba.
A kinga. Ni fa na bi duk wata hanya da zan bi na nuna musu cewa ni fa a matsa nake. Bana tunanin za su saka wannan ranar da nisa. Har faɗi kike a matse? Ko kunya babu? Kunya? Ni ba na son ana min batun kunya abin da ya zama halal. Ina ɗauka sai ka bi ta bayan gida da mijin da ba naka ba shine abin kunya. To ai kunya biyu ce. Akwai babba kuma akwai ƙarama. To ni dai ƙaramar nake yi. Ni babban nake magana. Ni fa ba na son kunya tana shiga tsakanina da abin da nake so. Ke a takaice ma fa ni ba ni da kunyan nan, amma daina maganan kunya. Haka kawai ta wani zancen kunya. Ana sallama tare da ya mudu. Ka dai ce ango. Hakin bashi ango. Tun kan a sa ranar. To kika sani cikin ku ko wani ba zai kai ba? Ke kin ji matsalar ki kenan. Kin bayan mugayen kalamai. Allah ya shiga tsakanina da irin mugun baki irin ku. Aike ko ɓuyan ma baki iya ba saboda ina zuwa Amina ta gaya min kina nan. Adama ni ba ɓuyewa nake daga gare ka ba. Duk da ban so Aminan ta gaya maka inda nake. Me yasa baki so ta gaya min ba? Wai kai duk yanda wayan nan ta zama gama gari ka kasa siya min ita? Da ba kawai sai dai ka buga ka tambaye ni inda nake ba? Yo to ke ai matsalan ke kin yarda ki amfani da irin wayar da kowa yake amfani da ita a karkarar nan. Ke kin ce lalle sai mai ɗaukan hoto wanda za a tura miki waƙoƙi a tura miki fina-finai ki ta kallo gaban za. Gaskiya ne sai wannan. Dan ni ka san duk harkan ki cire ni abinda nake so. Allah. To kin ga ko irin waɗannan wayoyin ai tsada gare su. Ni kuma idan kika ga na cire kwabo to sai dai in ta hidimar bikin mu ne. To ai ko hidimar mutuwan mu ake yi sai ka sai min waya wannan satin kasuwan da za a yi. Duk abin da za ka yi sai je ka kai. Amma dai kin san ba zan yi sata in saya miki ba. Ko satan ne ma kai. Ni dai kawai in ga waya. Kin ga ko za ki ga waya sannan kuma ki ganna an daure ni ana alalo ga barawo ana zagayawa da ni. Ni ba zan gani ba. Dan lokacin ma ina cikin ɗaki ina shan waka da wayan da ka sai mu. Ba wannan ba. Ka ji mana kwana nawa aka sani. Wai shin maganan kwanaki ake ko maganan watanni? To ai dai ina ce ma watan ma ita ma kwana shi ko? Wata ɗaya kwana 30, wata biyu kwana 60, wata uku. Kwana 90. 90 kenan. Ya haka ne. Kuma dai menene dai yan kwanaki ne kaɗan suka rage burina ya cika. Wai kai baka da wani buri a rayuwa da ya wuce kamar biki ne? Kuɗin irin tunanin ka ɗan kuɗin ce wa ɗan kecere ne a ƙauyen nan kwata-kwata baka yin shi? Ni ba ni da irin wannan burin wai sai na yi kuɗi da yawa. A'a kawai dai ni dai in samu rufin asiri kawai shi ne buri. Kin ga kuwa su Ibrahim Birno sun haɗa mana hidima da za a yi a dandali bayan sallar isha. Dan yi raye-raye da kaɗe-kaɗe. Allah abu kana yankan na akwai son shagali. Mutane akwai son shagali. Ai su yi ruwa. Irin sai kamata ka dinga. Saboda ka san ni ba na son wani gazawa ta shiga cikin al'amuran da ta shafi ni. Ina yin da ya iyawa ta, amma karki tsammanin abin da ya fi na kowa. Saboda ni ban fi kowa gunka ba? Ba haka nake nufi. Saboda dai ba zan yi abin da ya fi na kowa ba. To ai da ka gaya min da ba da kai aka samun rana ba yanzu. Saboda ni ba na son mutumin da kowa ya fi shi. Ba fa haka nake nufi. Ina nufin a garin na fi wasu kuma sun fi ni, wasu kuma muna daidai da su. Amma ni me yasa nake ganin kamar ka fi? Saboda son kai. Saboda ni kike so shi yasa kike ganin haka.
Ina wani kuwa ba? Ba na gajiya. Ina sanin ne. Sai kallon mu ake. Ko a cikin ki. Kuma duk inda za ki ce lalle sai na raka. Ko kuke dan an kalle? Ina ce ba rana bane akan mu. Amma dai aikin san dai duk da haka ne akwai kunya. A'a, kai ka san ta. Ni abin da na sani kawai ga ni ga. To duk da haka ya kamata ki san cewa akwai idan gaba. Sai jama'a. To ai ni ba na ganin su. Ai mun kawo ku? Za ka jira na shiga. A'a ba zan jira ki ba, tafiya zan yi. Saboda kada a ce na fita zakka a ƙauyen nan kullum ni kenan yawo da budurwata. Har yanzu budurwa ne a wurin ka? Ya haƙuri. Matata zan zo dai da dare. Ya batun waya ta fa. Kaga jiya akai kafa kuma na san kaji. Gaskiya dai wancan batun waya a barta saboda ba ita bace a gaban mu. Komai na Allah ya fi na kowa tabbaci ai riga kasala ga zuciya tana ta rairayi babu tabbas rayuwa kane ko ba kane ba an samu cikas waye je kasa wai bai makale ba babu tabbas babu tabbas babu tabbas. Sannu. Yawa sannu. Dala anan kike? Ni an nan garin ce. Dama akwai kyawawa haka a karkara? Amma dai zolaya ta kake ko? Aba, ya za ki zolaya ki nake yi? Me yasa ke tunanin na zolaya ki? To ai naga ya mutumin birni zai ce da ƴar ƙauye tana da kyau. Idan dan birni baya ƙarya kuma ya san abin da ya gani. Gaskiya idan dan birni baya ƙarya, ya kamata a ce bakinsa ma ba ta ƙarya. Ashe akwai masu hikimar zance haka anan? Ina hikimar take? Kai dai kana son ka dinga saka abubuwa inda ba mahallin su sake ba. Ai kome yana mahallin sa, kici ne ba za ki gani. Me sunanki? Suna na Habiba. Ni kuma suna na Adam. Adam ko Adamu? To Adamun da yake nan. Ina gidanku yake? Me ya faru? Karki damu. Ki dai ki gaya min mana. To Allah ya sa dai lafiya. Karki damu, idan na dawo za ki ji koma mene. To Allah ya sa dai lafiya. Yanzu dai ga wannan. Na menene? Daki. Duka wannan? Da gaske ka bani? Karki damu ni mai kuɗi da kirki. Ya akai? La ilaha illa. Ke shigo kamar mahaukaciya. Haba Habiba. Me ban gane ba kuɗi kike nuna muku. Kuɗi ne na me? Ina kika samu kuɗi? Ba ni akai. Ba ki akai? Haba. Wannan san ƙarya. Wa zai kalle ki baki wannan kuɗin daga ina waye kuma ya baki? Amma dai umma dai ba dai ƙarya nake yi ba saboda akwai Lami da Tani a bakin burtsatsai lokacin da ya ɗauki kuɗin nan ya bani kawai ya bani ne saboda na saurare shi. To kuma dan ka saurari mutum sai kuma kawai ya ɗauko wannan maƙudan kuɗin ya baka? Ki fa gaya min gaskiya. Kawai fa ni fa kyauta ce fa ya bani kawai saboda na tsaya na saurare shi shikenan. To nawa ne ni ban ma san nawa bane kuɗin. Mun kirga mana. Ya ni kirga wannan ai sai mu wuni muna yi.
ba sai kirgu ba. Aya. Nan 'yan 200 ne ai. To, 200. Ha, umma cire shi mana. A'a, yo a cire ba sha. Kuma ki Allah ya kashe ha. 6, 7. A'a. Ya dawa a watsa haka. Wannan wani irin ɗebewar arziki ne? Faduwa na yi, na taho zan je in kai niƙa. To shine sai na faɗi. Ka gama inda na ji ciwo. A ƙasa na faɗi wanwar baiwar Allah nan yarinya na ta ɗaga ni. Na yi targaɗe fa. To a ɗebe kuma shine za a tsaya ana surutun banza da wafi? Na fa fahimci fa yanzu fa dawo ka tafi ni. Abinda na fahimta kenan fa. O ta dawar ka kake baka ta lafiya ta kenan. Ni in mutu kenan baka damu ba. To shi kenan. Bari in gaya maka. In dai noman nan ne kai kanka ka san ni ma gwanan noma ce. Ina nemo dawan nan, ina noma ta ina kata cikin gidan nan. Noman da kike yi kina taimaka min da shi ne ba sai da kayan kike yi ba? Ha kawai sai ki dinga ɗebo abu baki a kula ki dinga kyalayarwa? Yanzu inda naki ne ko da cikin tafin hannu ne ai ba za ki ko faduwa ki kai ba zai zube ba. Sai tawa da yake ni ne sarkin asara. Ki kiyaye ni. Kai haƙuri. Habiba mu tsince masa bari mu tsince maka in dai dawa ce bari mu tsince maka. Ko a samo tsintsiya. Bari samo tsintsiya. Babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas rayuwa kai ko ba kai ba. An samu cikas waye je kasa wai bai makale ba. Ban sharar nan. Na kirga kuɗin nan. Jaka 100 aka baki. Allah da yawa. Tas na kirga su jaka 100 in gaya miki. Mun gode Allah. Allah ai mai albarka kenan mai fara aniya. Abinda za a yi. Na yi shawara. Kuɗin nan ɓoye su zan ba zan nuna babanki ba. Muna da hidiman mu ta 'ya'ya mata lokacin bikin nan in ya zo. Ni za a bari da nauyi. Umma. A gaban mutane fa wannan mutumin ya bani kuɗi. Kin san ɓoyewa a cikin ƙauyen nan ba zai yi ba. Kafin gari ya waye kowa ya baza an bani kuɗi. Nan fa ɗaya. Wai na ce nan fa ɗaya. Da wannan dan wannan. To amma abin da za a yi. Sai in ware jaka 80 in ɓoye in ya so in ɗau jaka 20 in ba babanki in ce ga abin da mutumin ya baki. Ya fi saboda hidiman mu ta 'ya'ya mata yawa gare ta. Allah bar min ke mutum ya ta. Allah. Au, Idis. Idi bamboy Idis. Tsoro ka bani. Wallahi ji nake mai gidan ne ishigo. Idi yaya. Ya. Habiba? Juwaye. Shikenan. Tana zuwa je ka. Idis, na dafa rogo. Ka da an jima iban ma. Ya dawo. Ganga. Jeki. Kalamai masu daɗi. Kalamai masu daɗi dan Allah. Ganga gumzak. Ganga gumzak. Ganga gumzak. San da dawo. Yawa san. Ashe baka je da nisa ba. Ai ba nesa na je ba ran gurbe na je wajen malami na. Kin sani dan kasuwa ne. Kuma da ma dan kasuwa dole sai kana bin malamai ana ma addu'a saboda samun nasibi mun kuma kai sake a durƙusar da kai. Ni ai na fi ƙarfin nasibin kasuwa. Haka kawai ban kasa komai ba amma a rana ɗaya na samu jaka 100. Allah, amma kuma aikin ya sarar tuni ko kin manta ni. Haka ne na manta ashe na fita da tuni. Ina fata dai mutanen gidanku ba su ce na aikata laifi ba. Ai ka fi ƙarfin laifi. Ki to aikin saboda wai kasu ce na hana ki ɗiban ruwa. To bai kamata in bata lokaci ba, ya kamata in sanar da ki abin da ke tafi da ni. Da na san ke ma kin ƙauki ci ko? Gaskiya dai na musu. To gaskiya ina ganin ki naga cewa kyakkyawa ce ke kin yi min kuma ina son ki da aure. Amma fa idan kina ganin ba matsala. Ba matsala. Ba matsala. Amma lokacin da nake tambayi gidanku da na ce Habiba sai aka ce Habiban Ahmadu. Sai nake ganin
anya Amadu nan baku da wata alaƙa da shi sai aka ce min ai saurayin ki. Oh, Amadu? Wannan ai tuntuni muka yi soyayya. Tun a da ba ma tare. A da ku soyayya? To amma kuma menene suka tsaka miki menene ya raba ki da shi? Domin daga jin yadda ake miki inkiya da Amadu nan kamar kun soyayya ne yawa. Kawai wata ran ne kawai ya doke ni kuma dai kaga dai bayan da za a yi din aure namiji mai duka ko? Gaskiya bai kamata ba. Don ko ni kaina ban goyi bayan namiji ya rika dukan mace ba. Kin gani idan kika aure ni ba magana duka. Ai baka ma kama da namiji mai duka. Ko? To a takaice dai yanzu zan je sanar da iyaye. Kuma sanar da su zo samu gabatan ki. A tattauna. Ko kuwa? Barka da shi. Wanda zo. Babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas, babu tabbas. Yau malam. Au, ka shigo? Waye wannan suke tare da Habiba? Na menene wannan? Karbi dai. Karbi irga. Na ce na menene? Ikon Allah, kirga ka ga nawa ne tukuna. Sai in baka ta amsar. Ba a wasa da harkar girma. Jaka 20. Jaka 20 cis. Wanda ka ce waye din shine ya bata. Ya bata duk wannan kuɗi? Ba ta kyauta yar halak ta ki ambato. Baba, dama wannan ne wanda ka ga Muhammad ya ce na so. To yanzu ake ce min shi ya baki wannan kuɗin na menene? A'a, ku fara gaisawa tukuna mana. Duk wata tambaya da kake so kai mata. Idan mun shiga ciki sai kai mata. Ke, je ki ce ya shigo. Ya za a ce ya shigo ko dai ni in fita in same shi? A'a, ya za a ka fita ka same shi? Ba gare ya shigo ba, duk abin da zai baka ya gani a ido na? Kar a layance mu? Gaskiya, ya shigo. Komai na Allah ya fi na kowa tabbaci ai riga ka sala ga zuciya. Zan kuma. Mun gode. Ki Hauwa. Wannan fa kuɗi ne da yawa mutumin nan ya bamu. Na meye ne? Na me kake tambaya? To kawo. Sai ki zo ki kwata. Da yake ba dama a nemi shawararki. A'a. To na ga maimakon ka daga hannu ka gode wa Allah. Allah ya kawo maka kuɗi har cikin gidanka ba sata ba ba damfara ba. Kuma kada ya tambaye wai ba'asi. To shikenan baka so ba ni. Ya kamata ki dinga tunanin cewa yarinyar nan fa an za mu wulakanci a garin nan wallahi. To idan zan dawo me zan kawo miki? Duk wannan hidiman kuma har da wani abu za ka kawo? Ko me kike so? Inda ya zama haka gaskiya waya ne. Irin babban wayan nan da zan dinga ɗaukan hoto kuma ana samun fina-finai a ciki. Fina-finai? Kina fa jiye da masu fina-finan da suke faɗakarwa ba sa so a ringa ɗaukan ayyukansu ana sakarwa a wayan nan saboda sata fasaha. Kai ba laifin mu bane mu masu kallo ko laifin waɗanda ake biyan su ne suna sakawa a waya. Haka ne kuma su ne masu laifi. Amma in dai waya ce mai ɗaukan hoto karki damu. Zan kawo miki babban waya irin wanda babu wanda ke ita duk faɗin karkaran nan. Allah sarki. Na gode Allah ya saka da alheri. Amin. To, bari in zo in wuce ko? Sai ka dawo. Yawwa. Babu tabbas rayuwa kai ne ko ba kai ne ba. An samu cikas waye je ka sawai bai makale ba. Babu tabbas. Waye shi wannan ɗin? Wani ɗan kasuwa ne daga birnin Kano. Me yake nema a wurinki?
A ina kika san shi? Na ji ɗaukar ruwa ne sai na haɗu da shi. Sai ya tambaye ni sunana da kuma gidanmu sai na gaya mishi. Kawai sai ya ɗauki kyautan kuɗi ya bani. Ai ba ke ya ba wa kuɗi ba, ni ya ba wa kuɗi. Saboda wannan kuɗin da ya bani ya ishe ni in sai ɗan maraƙi kuma in jajari. Me yake nema a wajenki? Ya ce yana so ya aure ni. Aure? Aure fa kika ce? Ayo ai malam aure ai ba ruwan shi da wannan. Aure fa kika ce Habiba? Ya mutum zai zo daga birni kuma kina kallonsa mai kuɗi ne ki ce zai auri 'yar ƙauye kamar ki? Haka zai yiwu? Da malam ai ba anan take ba wanda na bodari aka. Ai duk inda matar mutum take to fa sai ya je ya same ta har inda take. Baka ji ana cewa matar mutum kabarinsa ba? Amma duk da haka dai wannan abin dubawa ne. Ayo abin dubawa wuce abin da ke hannunka? Ke kike kallon wannan a matsayin wani abu. Shin kin manta yarinyar nan an bada ita ne? Ko kin manta? A na manta. Kuma bana jin zan iya tunawa, na manta. Allah kiyaye. Amma gaskiya wannan lamari ya zo min da rudani. Kai ya zo da rudani, wallahi kai ya zo da rudani. Ni kan yanzu ne ma naga abin muraran. Wallahi. Allah ya kyauta. Amma gaskiyar lamari wannan mutum ya raba mun hankali. Hello. Ina fatan dai ba zuwa kai mu fita ba. An dan wanda ne ka bar shi wallahi tallafi. Ni ma ai ba wai na ce maka mai zuciya ba ne. Kawai dai na ce maka mu kula da fita. Ai kai dama ko da yaushe kana da dalili. Ba zan baka dama ka tsara ni ba. To ga na fito. Za mu tafi. Sai yanzu ya zo? Ni wallahi da har na yi zuciya. Zuciya? Ai bai kamata a ce kin yi zuciya ba. Kar ki manta, Sultan mutum ne mai cikin alƙawari. Duk abin da ya ce miki yakan iyakacin ƙoƙarinsa. In ya ce miki zai zo, yakan zo. Kuma ma, Aliya, mutumin da aka samu rana da shi, menene na yin fishi akan 'yar matsala kankanuwa haba Aliya. Ni ma abin da na lura da shi kenan shi yasa ne masa uzuri. Ai gara da kika canja shawara. Ku ji Allah da kula. Amin. Sai mun dawo.
Kinga, da farko dai zan fara da cewa I'm sorry. Okay? Dole ka ce min you're sorry ai. Tunda har na riga na fito. Ka ci bilis ko? Kar ki ce na ci bilis. Idan kika ce na ci bilis, zan ci gaba da kallon kaina da wannan abun. Amma idan kika ce kin yafe min kin ga shikenan. Ba maganar na yafe maka bane ba. Duk ranar da aka daura min aure da kai, in za a je kai ni gidanka, sai na tabbatar da cewa na bata lokaci kamar yadda ka bata min lokaci. Ai in dai ke ce da kuma sanin da na yi miki, to kafin lokacin da za a daura mana aure ba, na san cewa za ki yafe wannan laifin da kuma guda 50 da zan ƙara aikata miki nan gaba. Wata ka haka tanadi 50 da za ka ƙara ɗora. so zan maka kashe. Ina sauraron ki. Duk ranar da ka ce mun za ka so ba ka samu dama zuwa ba kada ka ƙara kashe wani. To kika sani ko caji ne ya ƙare? Ba wani caji ne ya ƙare, kawai dai ka kashe wayar ka ne saboda ka ga alamar na fara da. Kin ke ma kin faɗa. Kin fara da. To dan me yasa za ka kashe wayar? Saboda Allah da Annabi. Bari na fa kai a gida ina zaune ina ta jiran ka. Har barci ya ɗauke ni. To ni na ma gode wa Allah ma da ba mafarkin da ni bane da ya zama gaskiya. Au, saboda daɗin bacci har mafarki kai. Ba wai daɗin bacci bane ba. Kawai dai na yi wani na mafarki ne cewa ka yi kusa wani mutuwa a cikin dajin da kaji. Budurwa kuma ni da zai ƙauye? Na sani ko an baka 'yar dagacin galan dan a baka sarauta? Kai, wallahi kina da abin dariya. To, 'yar dagaci. Sai da aka gama taron sannan ka ga dama ka zo ko? Kai hakuri. Ba laifi na bane ka wacce aje ni. Kaka biye mishi. Ƙauye ya tafi ya bar jibgi a cikin gida ina. Kinga. Na riga na san hali. Dama shi duk biki baya zuwa sai a ƙarshe. Aliya. Karki tsammanin zaki ga mutane a naku bikin. Sai dai ki ga mutane kalilan dalilin abin da yake mutane. Ko dan ni yanzu ba za ka zo ba? To, za a zo dan kin fi shi kirki. Wallahi ka za ta yi dariya don ta gano yanka yar wata. In dai musbahu ne ba shi da tabbas. Gobe ki zai sauke ya dora. Kana son musbahu ba sai ta koma haka ba ko? Yanzu ya ake ciki kenan. Abin da ake ciki kenan. An gama taro. Ango ya nufi Abuja a can zai kwana. Ni ma da ka gani wayannan matan zan je in sauke gidan kama gabana. Ba da ba zan masa. Ya kamata dai. Motar nan ta ga mai kyau kullun sabuwa take ƙara zama. Gaskiya kana da ana dan jarabawa. Ke wani abu ma ni da yake dan damuna shine bikin naku kawai na ga san da yake tafiyar wahainiya yake. Ina gama mana. Sanda kuma? Abin da kike za a yi kai kana magana sanda? Kai dai na faɗin haka. To kaza garin tone-tone za ta tono wuka kaga je kai ta niwa barin jin kai su.
amma sai dai tashin hankali da tsakanin da shi saboda labarin da na labari a ina kuma na samu labarin cewa akwai wani mutum da kuka haɗu da shi wanda ya ɗauki kuɗi ya baki, wanda girman kuɗin da ya baki ya sa har sai da tulun da ke kanki ya baki, wanda har girman kuɗin da ya baki sai da ya sa tulun kanki ya faɗi ya fashe, ya kuma zo kada kofar gidanku kuka zauna kuka yi hira da shi, ya shiga har cikin gidanku ya gaida iyayenki. Duka an yi haka, amma menene rudani a ciki? Rudani shi ne me yasa ya ɗauki kuɗi ya baki, me yasa kuma ya shiga har cikin gidanku ya gaida iyayenki? To ya ɗauki kuɗi ya bani bai gaya min me yasa ba, ya kuma zo har cikin gidanmu bai gaya min me yasa ba. To kaga in dai wannan shine rudani, ashe ni ma ina ciki. Ba Habiba, kin tabbata bai sanar da ke dalilin da yasa ya shiga gidanku ya gaida iyayenki ba? Idan da ya gaya min ai zan gaya maka. Ki sani mutanen gari suna nan suna tsegumi akan abubuwan da suka faru tsakaninki da wannan mutum saboda sanin halin mutanen birni na yaudara da rashin tsoron Allah. An kuma san mutanen ƙauye da rufe mafi rashin kyautata zato ga mutum. Kawai dan mutum ya tambaye ni ya yi min alheri sai a fara lissafi? Habiba, kada ki ga laifin mutane saboda sun yi amfani da abin da suka gani da idanuwansu sannan kuma da sanin cewa akwai ranar aure a kanki. Ahmad, to ai ranar ce kawai ba auren ba. Kaga har yanzu kenan a cikin kasuwa nake. To wai menene dan mutum ya dauki abu ya bani? Menene dan mutum ya zo har cikin gidanmu? Ko da yake hasara ce. Ka san hasara suke yi saboda suna tunanin abin da ya bani akwai dan kauri. Kai! Yayi kyau. Na ce kin kyauta mini. Kin min halacci. Aikin nawa da na sa kiki yi. Wato hirar banza da hirar wofi. Ta fi aiki na kenan ko? Ina mahaifiyarki. So ki shige ki je ki min aiki na ko kuma da ke da shi in ci mutunci. Ko bane a dake mutum a gidan rawa. Kar hakan ya dame ki. Ba dan ni ba da ba a dake ka ba. Kai hakuri. Ai da ce ba ki tare da ni. Da dukkanin su zama shekaru. In takaita a jimla daya, sangartacce ne, lalatacce, rashawawwe, bauɗaɗɗe, tambadaɗɗe, sallaman mai rababbe, asararre, dodaɗɗe, tozatse, koɗaɗɗe, fitsararre, ruɗaɗɗe. Ya gai ne suka yi biris da barazana ta. Na ga da yare da yawa, fici ne kamata ka musu. Hey, una dey hear ba? All of this area, na we need one from today. By the time night fall for here, make everybody disappear. Shauna ye. Wannan gyaran gashin a irin na Nagarjuna ne. Nan yayi lu, ege. Barkanmu da jamewa. Sunana Buzo Dan Fillo. Wasu lokutan kuma nakan rikide na dawo. Mai suburbuda. So tarin yawa ni ne kuke jin muryoyi na a fasararin fina-finan kamfanin Algaita Tops. Suka kasance suna aiki a ƙarƙashin iko na. Daga ofishin babban minista zuwa farfajiyar terminal haraji ko komi sai yadda na matsa da hannuna yake yi. Kai da sai bayan na gama shara tukun da kake farkawa daga bacci mai ka sani akan yadda gari ya kwana. Kai ba titina kadai ka sani ba, to ni har kwatoci da lambatocin gefen titin na sani. Wai wannan wani yare yake yi ne? Na kasa ganewa. Sai maganar shara yake da wani kwatami. Maza ku shege mun banza. Kamata ya koma cikin wannan ofishin ayi wannan takaddama a rubuce abin babba ne. Kana matakar son yarinya kuma bar kaunar taka wannan ya zai mata aure da wani. Kenan anan ya raba ka da abin da zuciyarka take kauna. Ba illa ɗaya ma ba, biya ma. Amma ba ni babban masoyinka ne. Domin irin zubi na shine irin zubinka. Zubi irin na wannan bai kamo zubinka ba saboda haka gaba kake da shi. Saboda haka muna jira maka bayan wannan hamakon. Gaba dai yau ofishin ba daɗi. Kai me kake ji? Mulmulan gujiya ne kan. Dai. Kai ba mulmulan gyaɗa bane wannan? Wannan shi ne mulmulan gyaɗa. Wannan kuma na gujiya ne. Ya kuskure sosai baby. Ya suka min guru ko magana babu. Yalla bai. Wannan ba su kama da wanda suka rasa kadorori ba. Kamar suka da masu burbuda. Isauri kai fito. Ko kun yi fito ba za su ji ku ba. Me yasa? Saboda muna da tanadin sauti.
Idan kun ji daɗin wannan ɗauka, kada ku manta, ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan. Dan ba kunya gare ni ba. Yawwa. O saurayi ya fi uwa? Kai umma, Ahmadu da alheri. In ya tafi. Dawo, zona. Gaya mini me yake gaya miki? Shi fa Ahmadu nan mu rabu da shi. Wai ji yayi wani mai kuɗi ya zo mai mota, ya bani kuɗi, ya zo gidanmu. Ya shiga rudani. Na ce mishi ni ma rudanin nan shi na shiga. Ha to ya shiga rudanin man sai me? I shiga rudanin mana sai me? Da ba ke ce a cikin rudanin ba? Wai tausaya mana a ƙauyen nan. Kowa kallon mu yake a wulakance. In ya shiga ai shi ya dace man zai shiga rudanin. Tunda ubangiji ke Allah ya cire ki daga cikin rudanin. In ya so can sai ije ine mu ta kansa kuma ya san yadda zai da rayuwarsa. Yanzu ga Allah ya kawo miki wannan bawan Allah in muka kwantar da hankalinmu aka samu abubuwa suka tafi daidai. Wani ma wanda ke kusa da mu a cikin karkaran nan ina mai gaya miki cewar sai ya warke. So da haka ki fita harkarsa. Ni fa tun da na taɓa mishi wata tambaya. Daga gaba ɗaya alamun shi burin shi a rayuwar shi ba ne ya kuɗi bane ne shi to wannan so yake dawama a cikin talauci. Ni kuma me ya haɗa da talauci? To kin gani ba? Ke da kanki ma kin wa kanki faɗa kin gani kin lura. Me za a yi da talauci? Allah wadaran talauci a rayuwa. Saboda haka ina son sanar miki cewar ki fita daga harkar wannan yaron. Ki kwantar da hankalinki ya watsin ma a cikin randa cewar yanzu Allah ya kawo miki wani bawan Allah wanda zaki tafi binni ki je ki aure ki sakata ki wala mu ma mu wala. Amma fa wallahi dai fa mu sha surutu fa. Allah na tuba. Limamai, malamai duk wanda kika sani ana mai surutu. Bare mu talakawa su ta tayi su ta tun surutun su. Daga nan haƙƙi illa masha Allah in yaso in sun gaji za su bari. Ai ba abin da yake da goma sai ikon Allah. Ai ka Allah habiba lona Allah ban muke ata ta kaina. Sai shike nan mu je a dora girki. Ai mun shirya kuma. Komai na Allah ya fi na kowa tabbaci ai riga ka sala ga zuci. Nan gidan da ka shiga na kira mu. Yau, to ganin dai wallahi na zo ne ina kokarin kashe matsalata. Kai a takaice ma dai na kusan kashe matsalata. An ce ba ta ta fita. To shikenan ka gane bari na gama abin da nake zan kira ka. Ta fita kuma? To ina ta ji. Gashi. Ka je aje ma a gida kaji? Yawwa karfa a batar a kai gida. Sannu ina wuni na gajiya ba gajiya kun zo lafiya duk kuna kalau ni gyatuma ta ce gyatuma Habiba ce na aike ta ne na aike ta za ta rawo ne a makota na aike ta ni zan je in kira maka ita ai ke da kanki a'a ba wanda a tura ko da yaro bane ya je kira a yo ni din mecece ni ma yarinya ce a daurowa take a daura alƙali karka damu ya da uwa ai sai Allah na ba ki malam bako Habiba ta yi to shine nace bari in je in kira mishi tana makota to kira mishi yawa san da zuwa san ka zo lafiya kalau kare madalla don Allah ina so in maka wata yar tambaya amma Allah ya sa ba za ka damu ba to baban na sauraron ka na san dai kai mutumin birni ne na tabbata a birni akwai mata kala-kala waɗanda in ana batunsu to Habiba ko tsayawa a wajen bata isa ba amma ka ce sai yata wato baba zamani ne da kuma canjin da ya zo da shi kaga matan da suke binni akasarinsu zaga idan ka aure su wasan aure kamar idan Allah da yawa sun aure ka ne dan wata dukiyarka da kake da ita ko kuma wani abu na san zuciya saboda haka akasari abin da suke so shine a haihu ɗaya ko biyu shikenan ka mutu ka ba musu dukiyar nan subhanallah sabanin matan da suke karkara kuwa ba haka suke ba za ga cewa sun zauna da kai tsakani da Allah dan dama ba su da waye wanda su tunani irin wannan abubuwan a ransu sannan kuma
za ka riƙe akalarsu ka ja ta inda ka ga dama ba tare da an samu matsala ba. Kwanan da ma wani aboki na matarsa yan birnin ce da zai aura kusa ta kashe shi. Ga gani da naga wannan yanzu na je ni ma bin dauko kaina irin wannan. Subhanallahi ba kai haka ba. Wannan shine da shi. To Allah ya kiyaye. Na gamsu kwarai wallahi. Allah ya kiyaye. Madalla. Ni bari in shiga ciki. Madalla. Tsuguna ki gaida manya. Manya durƙusa musu ake gata na kawo maka ita. Yawwa, to a tashi lafiya. Yawwa Allah. Ai, na yi ta zulumin dawo. Ina ta gaba na ɗauka za ka daɗe, ko ma ba za ka dawo ba. Ai ni kika bari a cikin zulumi. Daga lokacin da na tafi na baki zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san halin da kika sa ni. Warai? Ni ba da ke gani ban damu ba ko yanzu iyaye na su zo a ƙarasa magana kawai. Allah. Da ni? Ai abin da ke tafi da ni ga wannan ita ce wayar da na siyo miki. Na san baki san kanta ba, amma a hankali bar koyar kanta. Na gode da ka cika min buri da rashin sabon ba. Ba ku ne, wannan ai ba ku ne. Abin da nake so dama shi ne baba, ina so sanar da kai cewa zan sanar da magabata na a zo a kawo gaisuwa. So nake nan da sati biyu ya kasance an gama komai an daura aure. Sannan kuma ina so muku wani albishir da cewa duk abin da ya kama ake wa amarya, kar kuma ce za ku yi wa Habiba, duk na ɗau nauyi zan mata. Gaba ɗaya karmi komai duk kai za ka yi? Ƙwarai. Har ma da abincin da za a yi na bikin duk zan ɗau nauyin komai. Kuma so nake a lokacin da za a yi wannan bikin namu ya kasance duk wanda ya kwana ya tashi a cikin karkaran nan taku ya ci ya ƙoshi daga cikin abincin da za a yi na biki na ni da Habiba. Ha yalla bai abubuwan sun maka yawa, da ka ban mu mun ɗauki wani ɓangaren. Ina ai bayan nan ma akwai saura. Daga lokacin da na aure Habiba, wato cin ku shan ku sutura ku komai zai dawo kaina, ni zan dinga ɗaukar nauyi. To in ku haka ne babu wanda ya kai ni aurar da yarinya mai tsada a garin. Kuma ni taimun arha a gurina ba, saboda akan Habibu ba abin da ba zan iya yi ba, in dai abin nan bai fi karfin aljihuna ba to zan aiwatar da shi. To Allah ya tabbatar da alheri. Amin amin, zan kuma turo su. To shi kenan. Allah ya kawo su lafiya. Na gode da arziki, na gode. Babu tabbas rayuwa kai ko ba kai ba. An samu cikas waye je kasa wai bai makale ba. Ma na ga wannan mutum ya sake dawowa. Ya kawo miki abin da ya saba kawo miki. Ya shiga har cikin gidan Habiba, wacce wainar ake toyawa. Wainar alkhairi. Adamu sona yake da aure. Aure fa Habiba kika ce. Habiba rana ce fa akan ki. Allah. Rana aikan kowa take. Daga sama ka kalle ta. Habiba, kin san ranar da nake nufi. Kada dai a ce min kin canza tunanin ki Habiba. Idan dai canja tunani yana nufin hankali na tashi daga kanka ya koma kan Adamu, to tabbas na canja tunani. Gaskiya Adamu nake so, shi nake so na aura. Habiba, wai shin da gaske wannan maganar da ke faɗa har cikin ranki ko ko dai wasa kike? Ka taɓa jin an yi wasa cikin maganar aure? Habiba, wai shin ina alƙawarin da ke tsakanina da ke? Ina soyayyar mu ta je ta shekara da shekaru? Au, ai tana cikin tarihi. Habiba, ba kya tsoron waɗanda za su iske tarihi su zage ki, su zargin kin sayar da soyayyar mu saboda kuɗi? Wawaye su za su zage ni. Amma masu hankali za su azance ni ne. Kaga, kowa fa yana son hutawa fa. Ina laifi dan na gaya maka gaskiya ban barka ka dinga jiran gawan shanu ba. Kama ya kamata a ce ka yabe ni akan haka. Habiba, ya zaki. Habiba, muna cikin magana kice mu zaki gida? Babu tabbas rayuwa kai ko ba
ba an samu cikas waye je kasa wai bai makale ba babu tabbas. Yadda Ahmadu ya gaya miki dai haka zancen yake. Saboda haka a ce ya haƙuri kin san wani baya auren mata wani. Amma saboda Allah da Annabi Hawwa abinda aka yi wa Ahmad an kyauta masa bayan tsawon lokaci yana neman yarinyar nan Habiba lokaci guda sai kuma a ce mai wai an bawa wani shi an raba shi da ita. Me aka yi masa? Ai mu ba mu ki Ahmadu ba. Haba kada fa ki manta. Har rana aka saka da yarmu da shi. Yanzu kuma Allah ya kawo mata wani sai kuma mi mata auren dole? Ba zancen ai mata dole bane. Zance ne na ku iyaye. Ya'ya sun san matsayin iyaye a gurin su. Kuna da damar da za ku iya ce mata ga yadda za a yi kuma dolen ta tabi. Au. To kenan dai yanzu dai kin dauki laifin komai kin dora akan mu ko? To shikenan mun ji mun dauka. Allah ya ba mu alheri. Alkhairi. A ina kuke neman alkhairi? Ai ku riga kun gama rarrabuwa da alkhairi. Har abada ku da alkhairi saboda ba ku biyo ta hanyar da za ku haɗu da shi ba alkhairin. Au. Kenan fatan tsiya kike yi wa al'amarin namu. To aniyar ki ta bi ki. Naji aniyar kowa ta bi shi. Aniyar mu ta bi mu din. Mutanen banza da basu san mutunci ba. Ai ni ko dama ina muka san mutunci. Ai mu kuɗi muka sani. Haka kawai Ubangiji Allah subhanahu wata'ala i budawa ya tamu tsakanin mawadaci da matsiyaci ibata zabi sai kuma ta zabi matsiyaci. Yo Allah shi ya san matsiyaci. Allah kada ya san matsiyaci sai dai kuma alama tana ga mutanen da ba su da wadatar zuci wanda ba su san komai ba sai abun duniya. Dan haka ku jira ku ga sakayyar da za ta biyo baya. Mu ga alheri. Mu ga alheri. Wallahi alheri za mu gani. Yanzu saboda Allah da Annabi abinda aka yi wa Ahmad kenan tsakani fa da Allah. Yanzu yau inda a ce baban shi ne a raye kai ne ka mutu babu yadda za a yi a ce shi ya hana yarka wannan sai ya aurar da yarka kafin wani abu amma saboda san abun duniya da kuɗayi ya sa ga baki ɗaya kun juye kun hana shi. Zakata Hajara kada ki zarge ni domin na kasa faɗa da kaddara akan wannan al'amari. Babu ruwan kaddara, babu abin da ya haɗa kaddara a cikin wannan. Son kuɗin ku ne ya sa ya juyar da al'amarin kamar da shi kaddara. Son abin duniyan ku ne da kwaɗayi. To an ki a bayar. Ki abin da zaki. Ba ni guri in wuce. Ki a wani yayi ki ku tabi ku. Kuma har mari na ta yi. Wallahi har mari na ta yi a nan wajen. sarkin ganga kun hana ni sakewa wallahi ina ta kiɗa na na miƙo min ana watsa min kuna ɗiba ai sarkin ganga inda kake kiɗan nan burge mu wannan gaskiya ne yasa muka ce bari mu zo yi magana dai maganar tsabar tantagariyar kiɗa ne dai ai maka kiɗa ne ka shiga ka dau kuɗi ka bayar ko riga ko mota ni kada ne Allah sarki ni sarkin ganga wannan gaskiya ne sarkin ganga na wayin tambaye ka to in za a haɗa ganga shekaran jiya ma yan jarida sai da muka yi kwana 47 su ne mun tambaya Allahu akbar ba tsugunne kwana 47 Allah sarki Allah sarki ya kokari wai a samu fatar jaki da zakare wace tafi zaki fatar jaki in dai zakin ganga ne ka ji ganga ta kwai ka ji ka da ke ta taje ko ina sai fatar jaki ko kuma fatar giwa ko ka samu fatar zomo ko ka samu fatar kurege ko ka samu fatar kwarkwata ko ka samu kirgin kadangare Allah sai dai ganga ce sarkin ganga na'am ka san lokacin da kakana je Ingila wannan gaskiya ne 1951 kenan yawa tare an ce kuka je ne tare muka je muna Ingila muna nan Najeriya muna da tsaron kida wannan gaskiya ne ka san da muka sauka Ingila turawan Ingila suka yi mana gangami a filin jirgi suka ce malam Daushe ka dauki kida nace zan dauki kida ai daga gurin da na dauki kida turawa nan suka yi ta raba sai da muka yi shekara 1 da wata 3 muna raba a filin jirgi ban daina har anguwa uku muna jin kida har anguwa uku an ce mutanen gwa ku suna ji nan suka ta buga mu wannan gaskiya ne wai an ce sahura mai dan wake ka ji gatumar alkhairi yawa an ce wai tana wata 70 tana gifin dan wake ba tashi ba sahura mai dan wake Alhaji Aliko Dangote ya dauki sahura mai dan wake aka kai ta gurin sai da ta yi wata 6
da kwana 4 kana kwaba dan wake rogo tana tsillima ba tukunya ma'aikatan kamfani sai da suka shekara da wata 7 suna cin dan wake dan gidan saura mai dan wake in tambaye ka wannan gaskiya wai an ce yanzu aka kama a samu fulawa kwarai fulawa kamar trailer 70 wai sahura mai dan wake a wuri da za ta iya tsumbula su kwanaki sahura mai dan wake da ran ta ya baci ta yi yunkuri tace za ta nuna wa mutanen Najeriya ita kanta sarauniya ce a wajen dan wake trailer mai sunan trailer sai da aka kawo trailer 15,300 da misalin karfe 12 na rana zuwa misalin karfe 2 rana ta kare dan waken gaba daya. Allah ya kiyaye mun gode. Allah ya kiyaye. Ai nace ban gane ina nufin ƙarya ne muku.